Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau za mu yi muku bayani yadda za ka yi kira kyauta ba tare da ka sa kuɗi ba ko kuma ka yi wani amfani da data ko kuma wani abu makamancin haka. Kafin mu shiga cikin bayanan namu, idan wannan ne zuwanka na farko ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa domin samun sabon shirinmu da zarar mun ɗora. To da farko ku biyo mu zuwa cikin wannan shirin domin ku ga yadda ake kira kyauta ba tare da kuɗi ba. Da farko za ka je cikin wayarka zuwa cikin Google Play ɗinka, wato Play Store ɗin wayarka. Kun gan shi nan, bayan ka taɓa Play Store ɗin wayarka zai buɗe kamar haka. Bayan ya buɗe za ka rubuta wani application mai suna Free Call. Bayan ka yi satin ɗin application mai suna Free Call sai ka taɓa installing. Misali za ka yi downloading ɗin application ɗin kenan. Yauwa ga nan ya fara downloading har ma ya zo zai installing. Bayan ya yi installing za mu buɗe shi kamar haka. Yauwa ga nan zai buɗe. Yauwa bayan ya buɗe kamar haka, abin da za ka yi na farko shine ga wani wuri nan alamu an rubuta call, za ka taɓa shi. Bayan ka taba alamun call zai kawo ka nan wurin zuwa number da zaka sa kai kiran da ita, sai ka taba alamun abin kira. Bayan ka taba alamun kira nan wurin, idan kuka lura ga wani wuri nan an rubuta India, zaka taba shi. Idan ka taba shi zai kawo maka hotunan kasashe na duniya gabaki daya. Duk kasar da kake son kira ga ta nan zaka zaba ka kira. Zaka iya dauko Najeriya, duk kasar da kake son ka zaba. To yanzu dai bari dai mu bar shi a India, sun dai misali ne zamu yi. Yauwa sai ka zo ka rubuta number waya da kake so ka kira 081 misali 4685. Bayan ka gama rubuta nambobin waya sai ka zo ka taba wannan alama ta kira. Bayan ka taba alamar kira ya ce maka number cannot start with 0, misali baka da kuɗin da zaka kira. To ku biyo mu yanda zaka yi ka samu wannan kuɗin da zaka yi kiran da su. Sai ka yi back. Bayan ka yi back ka dawo nan wurin za ka zo ka rubuta wannan credit. To credit ne baka da shi, ya za ka yi ka samu credit din wannan? To yanda za ka yi ka samu wannan credit din, za ka zo ga wani wuri nan an rubuta buy credit, sai ka zo ka taba buy credit. Bayan ka taba buy credit zai kawo ka nan wurin alamun shi ma yana so ne ka biya kuɗi. To ba wannan za ka yi amfani da shi ba, sai ka zo nan wurin sai ka taba wannan alamun ziran na farko ko kuma zero na tsakiya. Da zaran ka taba wannan credit din zai fara kada, misali kamar haka. Ga nan zai kada, ga nan yana tafiya yana tafiya yana tafiya yana tafiya yana tafiya. Yawwa yanzu ga nan sun bani coins 1004 na yi enjoy. Yawwa ga nan application din ya tafi talla saboda kun san free ne, ba dole da sai da data ba. Bayan ya gama talla kana iya zuwa ka zo ka yi close video. Yawwa ga nan nayi close video. Bayan ya kada yanzu idan kuka lura a daidai nan wurin ga nan credit ina ya kai 1004. Sai ka zo ka sake kada again, ka sake tabawa. Bayan ka taba ga nan ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi. Ga nan na sake samun 1002. Bayan ka samu wannan 1002 sai ka sake yin enjoy. Bayan ka sake yin enjoy har yau zai sake tafiya talla. Bayan ya tafi talla sai ka zo ka yi closing din application din. Bayan ka yi closing din application din, idan kuka lura yanzu ina da coins guda 206. Bayan ka samu coins guda 206 sai ka zo ka sake taba wannan number. Idan ka sake taba zai sake kadawa. Bayan ka taba ga nan ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi. Bayan na samu coins guda 98. Bayan ka samu coins guda 98 sai ka sake yin enjoy din wannan. Bayan ya sake yin enjoy again ya sake tafiya talla. Sai kuma ka zo kai close up. Bayan ka yi closing up sai ka zo again ka zo ka sake kadawa. Bayan ka kada ga nan ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi yana kadawa again ga nan na sake samun 1010. Sai ka zo ka yi enjoy. Yawwa yanzu ma ga nan ya tafi free, yana yin talla na kanshi ma ga nan. Bayan ka rufe again za ka zo ka sake kadawa again. Ga nan yana tafiya 10,000. Yawwa ga nan an sake samun 1001. Enjoy.
duk kaɗawa yawanci yana tafiya talla, sai kai closing. Yes, yes I do. Sun ma talla ne idan kana so ka tura zuwa wasu abokanka ko wani abu dai, sai ka zo again ka zo ka sake kaɗawa application ɗin. Kawai dai ga nan dai ina kaɗawa to amma ba yayi zama dole a ce sai kayi ta kaɗawa ba. Idan ka kaɗa da yawa za ka zo ka sake yin enjoy. Idan ka kaɗa da yawa za su zo su nuna maka adadin yanda za ka yi kaɗawar. A rana za ka iya kaɗawa kamar 10, za ka iya samun kamar 1000, iya yanayin dai sa'arka. Yanzu kun ga dai ai na shiga da sa'a na samu 608. Again kana iya sake taɓawa ka sake kaɗawa. Bayan ka taɓa ka sake kaɗawa sai ka zo nan wurin, ga nan na samu 105, sai ka yi enjoy. Bayan ka taba ka sake kada da yanan sun yi talla kamar haka, sai ka zo ka kansile tallar taka. Bayan ka kansile tallar sai ka zo, yanzu misali mun samu credit guda 713. Bayan mun samu sai ka dawo wannan wurin call din misali. Bayan ka dawo wurin call misali sai ka zo ka taba waye kake so ka kira, sai ka gano kasar da kake so ka kira, sai ka taba kalar abun kasar ko Pakistan ne ko ina ne. Idan ka taba misali da yanan sai ka zo ka taba nambobin, sai kuma ka zo ka danna kira. The number cannot start with 0, abin da suka faɗi kenan. Misali number ba za ta fara da 0 ba, sai ka zo ka ce 8140 wani abu dai haka, sai ka zo sai ka danna kira. Bayan ka danna kira ɗazu ba haka ya nuno, yanzu ga nan zan yi minti 14 da sakan 25 iya na wannan kuɗin na, sai ka danna kiran wannan. Bayan ka danna kiran wannan kai tsaye za ta je nambar wanda yake so ka kira, za ku yi waya da shi kyauta ba tare da ka sa kuɗi ba ko wani abu. Sai mu dawo zuwa nan wurin inda muka bari. Akwai wasu hanyoyi da za ka ƙara samun coins, irin za ka iya samun 5000 invite friend. Ga wani wuri ne, idan ka zo invite friend za ka iya tura shi zuwa wasu WhatsApp ko Facebook, za ka yi inviting ɗin friend, idan suka yi za ka samu 5000. A nan za ka iya wajen minti 100 ka wuce yadda kake tunani ma kana kira kyauta. Wannan shine ake cewa free call. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Baure TV mun gode da sauraron samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Baure TV.